Tagwayen masu sun samo asali ne a fadar Kano tun daga wasu sarakuna da aka yi 'yan biyu. Wannan sarakuna wanda ake wa laƙabi da Nawaita da Gawaita. Waɗannan sarakuna 'yan biyu dai ba kowanne ba ne, illa su ma 'ya'yan sarki na uku a sarakunan Fulani na jihar Kano. To mai sauraro sai ka gyara zama domin jin cikakken rahoton waɗannan tagwayen masu da kuma 'ya'yan waɗannan sarakuna. To mai sauraro kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan ne zai baka damar samun zafafan shirye-shiryenmu masu inganci da ma'ana da zarar mun ɗora. To yanzu bidiyon namu zai ɗora kan waɗannan nemo asalin tagwayen masu fadar Kano a yanzu. Tagwayen masu wasu mashina ne wanda ake bawa sarki, wanda ake musu laƙabi da tagwayen masu. To asalin tagwayen masu dai sarakuna ne waɗanda ake musu laƙabi da Nawaita da Gawaita. Waɗanda sarakuna ne waɗanda asalinsu 'yan biyu ne, 'ya'yan sarki na uku, wato Sarki Gajimasu. Sarki Gajimasu dai shi ma sarki ne, ya mulki fadar jihar Kano, wanda a cikin sarakuna shine sarki na uku, Sarki Gajimasu. To waɗannan dai 'yan biyu Nawaita da Gawaita sun mulki jihar Kano, wanda ɗaya ya yi wata 7 yana sarautar jihar Kano, wato Nawaita kenan. Tukunna sai na biyunsa Gawaita. Bayan Nawaita ya rasu, an naɗa Gawaita a sarki a fadar Kano, shi kuma shekararsa 1 da wata 2. Gaba ɗaya dai sarakunan nan, wato tagwayen masu Nawaita da Gawaita, sun yi shekara 2 suna mulkar jihar Kano. Tukunna Allah ya karɓi rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya. To kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta in dai kana neman irin waɗannan shirye-shiryen, kawai kai sacin Mai Abaya 24 TV za ka same su.